Kai ka ga ne can. Wacce wacce wai? Wallahi yare ce shegiya ta. Wallahi ta gagara ga. An san number ta. Ka gudu ma. Wara oba. Kai ta gagara ga yuwa. Kana wallahi baka an san number. Wallahi ina yawa. Ai na baka wayata wallahi in dai ka an san number ta wallahi na baka wayata. Na wallahi baka wayata. Waya kabban. Na wallahi baka. Kai nawa ka sa? 10,000. 10,000. Au. To shikenan. Na wallahi baka wayata. Yanzu zan taya wasu lambar ta. Na ƙara ma 5,000. Na wallahi ƙara ma 5,000. Wallahi na ƙara ma. Ke sanon baki. Correct sir. Sanon baki amince. Hello? Officer. Da Allah ku zo min da mota biyu na police. Ina nan Fodiya Mall. Mota biyu kuma na Yanzu nan. Inna lillahi wa inna yau na kira ruwa. To kai me kawo mota biyu na police kuma? San waye ni? Ka san waye ni? Ke sanon baki an gaci. To kai ai ba kai ni ba ba ka shi ya yanke haka. Kai. To Allah mai da wannan Allah kai an ka ba wa Kai hasara ta da kai da ita hayatan. to ai ba kai ni ba ke ba iya an kiro ba ki sanon baki. Officer na tsin kayo ku ku shigo ɗaya. Wato Ogah zan to Allah dan taimaka a wani number na police ɗin su ƙara su. Okay. Ka su canta bari su toka hudu musu. Wallahi duk barazana ta duk banga ta Allah ya hankuri a bani wannan wallahi aro ta mani wani abu kaina. Irin dan prank ɗin da aka yi wallahi shi na ni ta yin ɗaya mata. Kai wallahi da alamu da gaske ji. Kai. Ga su nan ka da gida.